Assalamu alaikum warahmatullahi. Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A yau insha Allah bidiyon mu zai muku cikakken bayani ne akan abin da ake cewa coins ko kuma in ce muku Bitcoin ko kuma yanda ake samun kuɗi da irin wayannan coins din baki ɗayan su a duniya. Da haka idan ka taba jin labarin irin wayannan coins din baki ɗaya irin su Bitcoin da sauransu ko kuma ka taba ji abokanka suna bayani ko kuma ka fara yi ko kuma damun baka taba yi ba yanzu ka fara jin sunan su kuma kake sha'awa, wannan ɗaya ce daga cikin manyan hanyoyi da ake samun kuɗi da su yanzu a duniya suka bayyana. Ka biyo mu wannan bidiyon don ku ji cikakken bayani wanda zai bayyana wa da mutum dukkan abin da ake nufi da wannan abubuwan kuma da yadda ake amfani da su. Da haka kafin mu fara bidiyon duk wani link da zamu iya amfani da shi insha Allah zan ajiye muku link a nan gun comment din farko. Idan ku shiga duk wani website da zan yi bayani a wannan bidiyon za ku samu duka cikakken bayanansa da sauran abubuwa a wannan link din da zan ajiye. Abu na farko da za mu fara bayani akai shine tarihin wannan irin kuɗi da ya bayyana mana ya zo mana zamanin mu yanzu. A shekarar 2009 akwai wata kungiya, mutane ne ko aljanu ya danganta da ba wanda ya san wayannan kalan mutane ne tunda har yanzu haka babu wanda ya san su a duniya. Ana kiran su Satoshi Nakamoto. Wayannan al'umma su ne suka kirkiri abin da ake cewa Bitcoin, ma'ana kuɗin intanet na farko kenan a duniya. Bitcoin za mu iya cewa shine kuɗi na intanet wanda ake amfani da su yanzu da ya bayyana a duniya. Amma yanzu haka daidai lokacin da nake wannan bidiyon nake bayanin nan akwai irin kuɗaɗe kamar Bitcoin da suka kai kusan 2000 a duniya. Ma'ana ba iya Bitcoin bane yanzu haka maganar da nake muku, iya coins din da ake irin business da su ko kuma wani abu makamancin haka. Kawai dai shi kaɗai ne yafi yaduwa. Misali yanzu za ku ga kuɗin kowace ƙasa tana da kuɗinta, ko kuma za ka ga idan kana lissafa kuɗaɗe za ka samu kuɗaɗe sun kai kusan 200 a duniya ko 500 ko 1000 ya danganta. Amma kuma me za ka ga irin kamar su dala America su euro sun fi kowanne suna. To kamar haka shi ma Bitcoin shine fi kowanne suna, amma kuma akwai kala-kala coins wa'anda ba Bitcoins ba. A shekarar da wayannan mutanen suka kirkiri Bitcoin, ma'ana shekarar 2009, da yawa yani sun yi kokari su yada wa mutane wannan coin din, amma kuma bai samu karbuwa a wajen jama'a ba saboda abu ne bako tun daga kan mutane turawa balantana har wajen mu ma wanda har yanzu haka bai gama shigowa ba. To bayan sun kirkire shi sai da ya kai ana saida shi misali 0.01 dala, ma'ana sai ka bada kusan Bitcoin 100 za a baka dala daya, ko kuma sai ka bada sama da haka ma za a baka dala daya. Har a wancan lokacin akwai wani bawan Allah yana da Bitcoin da yawa, yana jin yunwa wata rana ya je zai siyi pizza, ya siyi pizza da Bitcoin 10,000. A lokacin Bitcoin 10,000 wannan ita ce siyayya ta farko da aka fara yi da Bitcoin a duniya, wanda har irin aka fara ma kasuwanci da shi, aka yadda cewa shi kuɗi ne ma a duniya. Lokacin an ba shi pizza guda biyu ya bada Bitcoin 10,000 wanda a lokacin bai fi dala 41 ba. Yanzu haka maganar da ake ma wannan pizza da ya siya, idan ka lissafa kudin Bitcoin a wannan zamanin, biza ce da tafi kowace tsada a duniya, saboda yanzu haka kimanin Bitcoin 10,000 ya kai kusan dala miliyan 490 dala America, saboda yadda ya bunƙasa ya tashi ya sauran abubuwa makamantan haka. Me yasa aka kirkiri Bitcoin har ya taka wannan matakin yanzu haka a duniya? An kirkire shi ne saboda ana kasuwanci da shi a lokacin irin kasuwancin da ba a so hukuma tana wannan, saboda shi yana da bambanci da irin kuɗin da muke amfani da shi yanzu haka. Irin kuɗaɗen da muke amfani da su mu kai su banki na takarda da waye da waye, amfanin su shine gwamnati tana bibiyar su ta hanyar banki da sauran abubuwa, an san me yake fita, an san me yake shigowa. To amma mutanen da suke harkar irin su koken su giya da sauransu, irin harkoki dai da aka haramta wanda gwamnatin ƙasa take bincike akai, idan mutum yana business din za a kama shi. Irin masu yin da irin manyan business sai da bindigu da waye, to don haka suna shan wahala sosai a wajen hukuma, saboda daga an ga babban kuɗi ya fita dole a tuhume ka me za ka yi da shi waye, a hakan zai sa a gano su shin wannan abin kaza ne ko waye. To don haka wani abin yana cutar da su. To don haka aka kirkiri Bitcoin wanda shi babu wanda ya mallake shi a duniya. Yanzu haka babu wanda ya isa ya ce ma shi yake control ɗinsa, ko kuma ya ce ma irin misali in zaka cire kaza da sauran abubuwa makamantan haka. To don haka irin mutanen da suke irin wannan harkar kamar sai da koken ko waye, hakan zai taimaka musu sosai ya kasance cewa suna da wani kuɗi da suke iya siya da sayarwa da shi ba tare da an samu wannan matsala ba. Wannan a takaice shine bayani akan abubuwan da suka shafi Bitcoin ko kuma tarihi akan yadda aka kirkire shi da sauran abubuwa makamantan haka. Tambaya ta biyu shine yaya ake kasuwanci da shi har a samu kuɗi da irin wayannan coins din? To hanyar mai matakar sauki ce, in dai mutum ya san hanyar canji irin ta ce, kawai da ita wannan internet ce, sannan kuma ba a taba ta. Dukan su kusan kala ɗaya ne, saboda Bitcoin ma yanda ake amfani da shi, misali mutum zai siye shi sannan kuma sai ya saida shi.
misali yanzu idan na sai bitcoin yana dala ɗaya zan iya bari in ya tashi in saida shi. Kawai yanda ake kasuwancin zaka na siyan abu ne da arha kana saida shi da tsada. Misali mu ɗauka wannan kwan yanzu ana saida shi naira ɗaya ta Najeriya, to zan iya siyan sa a naira ɗaya zan siya kamar guda 100 sai in bar shi a lokacin da ya kai naira 10 sai in fito da shi kawai sai in saida shi. To wannan shine abin da ake cewa irin kasuwancin bitcoin a takaice, saboda coin din ana buƙatar sa yanzu haka mutane suna siyan sa wane sai wannan kamar dala ce yanzu haka a gida tunda ana sha'awar dala zaka ga tana tashi ko ta sauka ko ta waye, to shi ma kamar haka ne. To dan haka zaka siye shi lokacin da ya sauka sai ka saida shi lokacin da ya tashi. To wannan shine takaitaccen bayani akan yadda misali ake kasuwancin bitcoin ko kuma wani abu makamancin haka irin yadda ake yi. To ya mutum zai fara yi idan yana so ya fara yi? Yadda mutum zai yi, akwai applications da yawa ko kuma website da yawa wanda na ce zan ajiye muku link a ƙasa in kun shiga za ku same su baki daya. Manyan cikin su akwai irin su expert option da sauransu haka, da website da yawa zaka je zaka bude account a can kamar yadda ake bude irin account a Facebook, zaka sa username da password da waye. Bayan ka sa wannan zaka sa bayanan bankin ka. Misali yanzu idan kana da Mastercard ko kuma Visa card zaka sa bayanan bankin ka, daga nan zaka yi amfani da wannan website din zaka fara siyan coin. Ba dole sai bitcoin ba, ko wanda kalar coin ne. Misali yanzu mu dauka mutum ya shiga ya bude account zai fara da kamar 100 ta Najeriya, to don haka daga cikin account ɗinsa na Najeriya zai ciri 100 ya sa account ɗin na nasa na wannan abu. Daga nan zai sai bitcoin. Wani zai ce in na siya ina zai tafi? Zai tafi wallet, abin da ake cewa wallet. Wallet ɗin suna da yawa sosai wanda ake amfani da su ko kuma wanda ake ajiye irin bitcoin a cikin su. Akwai irin wallet wanda a waya suke, akwai na Android, akwai na iPhone. Sannan akwai wallet wanda zaka same su a irin suna desktop kan computer da sauran abubuwa. Sannan akwai wallet wanda website din da kake amfani da su za su baka. Misali yanzu idan akwai website da nake amfani da shi, zaka kowanne website yana da wallet da zaka ajiye bitcoin ɗinka. Sannan akwai hardware, zaka samu wani abu kamar flash haka yake, shi ma ana ajiye bitcoin a cikin sa. To don haka kusan hanya uku ce. Sannan ta ƙarshe sai kuma irin kamar takarda, tunda shi bitcoin in ka siya ba abu ne da zaka iya tabawa, wasu code ne da za a baka, su ne a matsayin bitcoin din naka. To don haka zaka iya printing din su a takarda. Akwai wajen hanyoyi 4 ne wanda duka ana ajiye bitcoin a cikin su. To don haka mutum zai zaɓi wace hanya ce ta fumar sai ya amfani da ita wajen ya ga cewa ya ajiye bitcoin ɗinsa. Da haka bayan mutum ya rijista a duk website ɗin da ya zaɓa wanda ya fi burge shi ko wani abu makamancin haka, zai yi ƙoƙari ya ajiye bitcoin ɗinsa zuwa lokacin da zai ga cewa ya dace ya saida. To daga nan daga ya ga ya tashi ya taka matakin wani abu da ya kamata a ce ya saida shi, daga nan kai tsaye sai ya zo ya saida wannan bitcoin ɗin nasa. Tambaya ta gaba anan shine, shin kowa ne zai iya wannan kasuwancin ko kuma sai irin mutanen da suka san kwamfuta ko wani abu makamancin haka? Shi kamar yadda kuka sani irin wayannan business din ba wai sanin kwamfuta suka sani ko kuma irin wanda ya karanci computer science ko wani abu makamancin haka ba. Kawai business ne wanda shi ma kamar kowane kalar kasuwanci ne a duniya. Babban kuskuren da mutanen mu suke yi yanzu a zamanin nan shine kawai idan ana samun kuɗi to kawai barin je yi. To da haka mutane sai suka rena internet sama da kamar gaske. Yanzu misali mu ɗauka siyasa ana samun kuɗi amma ba kowa ne isa ba, saboda me? Akwai shan wahala a cikin ta, sannan akwai karbuwa a wajen al'umma, sannan kuma akwai taimako na ubangiji. To dole mutum sai ya haɗa wayannan abubuwa uku zai yi nasara a siyasa. Sannan kamar ƙwallon kafa ana samun kuɗi, to amma zaka ga ba kowa ne yake, ma'ana ba dole wai dan ana samun kuɗi a waje a ce kuma kowa in ya shiga sai ya samu ba. Da a ce kowa in ya shiga abu sai ya samu, da yanzu kowa ya je ya tare a wani wajen kowa ya zama mai kuɗi. To don haka mutane da yawa kawai za su ga cewa nan ana samun kuɗi. Mutum kafin ya fara irin wayannan business din ya kamata a ce yayi karatu sosai, ya gano cewa shin wannan wajen zai iya dacewa da ni, zan iya yin nasara. Kamar kowanne kalar kasuwanci ne na gaske. Yanzu misali kamar a ce ma ana samun kuɗi a ƙwallon kafa, dole kawai ba za ka tafi ka je ka ce za ka fara ƙwallon kafa don ka samu kuɗi ba. Ya kamata a ce mutum ya yi lissafi ya ga shi yana da baiwa a wannan wajen, shin zai iya, shin kaza, saboda kowanne dan adam akwai hanyar da Allah ya ajiye masa zai ci abinci. To misali bayan mutum ya gama tunaninsa da waye ya gano cewa zai iya ko ba zai iya ba ko waye, don haka akwai buƙatar a ce yayi karatu. Misali mu ɗauka yanzu na yadda zan shiga harkar saye da sayarwa, to akwai buƙatar mutum ya ɗauki kwasa-kwasai. Kada ku ga irin mutane suna siya ko su yi waye, saboda harkar bitcoin wanda ake samun kuɗi da ita ba wai harka bace wanda ake samun kuɗi da ita irin karami haka. Shi yasa har yanzu za ku ga a wajajen mu babu wani wanda ya irin kasamun kuɗi da harka ce da ake samun kuɗi. Amma misali mutum ba zai yi ya ɗau 10,000 ko 20,000 kowa ya ce zai fara. Idan mutum yana so ya fara harka, da fara kuɗin da ake irin wayannan harkokin da su ka tabbatar kuɗi ne wanda irin baka da ciwo a kansu.
misali yanzu a ce mutum Allah ya azurta shi da miliyan 100 sai ya waru wata miliyan 1 ya ajiye ta gefe haka ya ce zai ce wani abu ne ta, to duk wanda yake da miliyan 100 dan miliyan 1 ta bata zaka ga ba zai damu sosai ba, ko kuma hakan ba zai karya shi ba ko ba zai waye ba. Sannan kuma shi bitcoin yana buƙatar haƙuri, da haka na ɗaya mutum in zai siya ya siya da yawa, sannan na biyu ya bashi jinkiri. Karin ce misali yanzu wata 30,000 ɗita zan yi abu da ita wata 2 gaba sai in ce ba sai bitcoin dan ta zama 50,000 ko wannan zaka iya asarar ta ma. Yana buƙatar misali a ce kuɗin da zaka siya irin wayannan coins din da su hau irin ba za ka buƙace su ba nan da shekara ko shekara 2, saboda yanzu tsakanin 2017 zuwa yanzu kawai bitcoin tun kan bai kai dala 1 ba zuwa yanzu har ya kai dala kusan 100,000. magana ake ma 'yan shekara 5 abin da za ka iya siyansa dala 1 yanzu ya koma dala 100,000. ma'ana wanda ya sai bitcoin a irin shekara 2011-2012 haka bitcoin ɗaya da sunan dala 1 yanzu haka yana da dala 100,000 a hannunsa. ku kalla abu, to don haka abu ne wanda yake buƙatar irin ba da lokaci da sauran abubuwa makamanta haka. Daga ƙarshe wa'annan su ne ɗan takaitattun bayani akan abubuwan da ake wannan bayanin da su dukkansu akan bitcoin, samun kuɗi ta harkar coin da waye da waye. To wannan shine cikakken bayanin. Kawai dai a takaice harka ce ta canji online, amma ba za ka iya taɓa abun ba, abu ne wanda ba a taɓa shi, kawai za ka siya. Sannan kuma ya kamata a ce mutum ya sa wa kansa abu guda ɗaya, akwai hasara a ciki, saboda abu ne babu wanda ya mallake shi. Abin da ya sa bitcoin ya tashi har yanzu ma a zamanin nan kuka ga har mun san shi muna wannan ɗinsa a 2020, abubuwa ne guda 4. Na ɗaya akwai corona, saboda me bayan ta fito abubuwa da yawa sun koma online, siyan kaya sun koma online, to don haka mutane sai suka buƙaci su shiga online. To shigan mutane online shi ya ƙara wayan musu da kai har aka san bitcoin, to saninsa da aka yi mutane suka fara amfani da shi, hakan ya sa ya ƙara tsada. Abu na biyu sai irin kamfanonuwa da suka fara sa irin hannun jari a cikinsa, irin kamar kamfanin Tesla da sauran abubuwa makamantan haka, irin su Elon Musk da suka ce mutum yanzu zai iya siyan motocin Tesla da kuɗin bitcoin da irin abubuwa makamantan haka. Sannan da karancin da ya bayan mutane sun neme shi, to wayannan abubuwan ne suka sa ya tsada. To za a iya zuwa lokacin da kuma wayannan abubuwan za su iya kaucewa kai tsaye yayi arha, don haka duk wanda zai siya ya kamata a ce yana sa wannan abun a kansa. Yanzu haka malamai da yawa suna irin tunanin cewa zai iya ɗaukaka, amma kuma me zai iya rushewa. To don haka wannan shine abu a takaice. Kawai dai abu ne zaka siya a intanet, ana zargin cewa zai iya tashi ko zai iya saukowa, don haka yadda zaka sa wa kanka cewa ka siya dan ka ci riba, zaka iya sa wa kanka cewa ka siya dan ka faɗi. To don haka ina ba mutane shawarar cewa duk wanda zai fara irin harkar nan, na ɗaya ba wai kawai dan ya ga abokin siya wannan ba, abu ne wanda yake buƙatar mutum ya yi cikakken karatu a kansa. Ga waɗanda suka iya faransanci akwai course ga baki ɗaya da faransanci wanda zai koya ma komai, kamar yadda na faɗa muku za ku samu link ɗin a ƙasa. Ga waɗanda suka iya turanci ma akwai course na turanci, ga waɗanda suka iya larabci akwai course na larabci. Game da abin da ya shafi yaran Hausa har yanzu dai cikin takaici ba a samu an yi ba, saboda irin babu waɗanda suka san harkar sosai. Ko ni da nake muku bayanin nan haka ba wai harkar na sani ba, kawai dai yanda ake harkar ne, amma ba wanda ya irin shiga sosai banda irin manyan waɗanda suka dan shiga suka fara abubuwan har ya yadu. Babu wani training cikakke da yaran Hausa wanda zai iya koya ma irin harkar bitcoin, misali yanda zaka samu kuɗi, harkar da zaka samu kuɗi, yaushe ne zaka gano zai tashi, yau baka da wani training. Kawai dai me za a ma bayani ne kasancewa menene bitcoin. Da haka kai kuma da kanka idan kaga wannan harkar ta burge ka, shawarar da nake ba mutane cikakkiya shine mutum ya haƙura, ya dage, ya cije, ya yi karatu kafin ya fara abu, saboda abu ne wanda idan Allah ya sa ya karatu zai iya wayewa a kansa, idan kuma ya shige shi a jahilce komai zai iya faruwa. Daga ƙarshe kamar yadda kuka sani wayannan abubuwan da suna fitowa ne a zamani, da haka kada mutum ya ga cewa harka ce ta samun kuɗi ko ya je ya shiga. Dole ku yi haƙuri, mutum ya tambayi malamai su bashi fatawa, ka samu malamin da ka yarda da shi ya baka fatawarsa a musulunci, saboda ya kasance cewa ka gina kanka akan halal. Saboda ba zai yi irin misali dan kawai kana ga kuɗi ba haka ka je ka samu kuɗi da yawa ka rayu akan haram baka sani ba, kuma ka je lahira wani abin ya faru ba ma fata. To dan haka dai abin da ya kamata mutum ya yi iya bakin kokarin sa ya ga cewa na ɗaya idan ya yadda zai shiga, kada ku shiga sai da ilimi, ma'ana ku yi dogon karatu akan abu, ku mallaki training sosai ku karanta. Abu na biyu mutum ya tambayi fatawa ga malamin da ya yadda, idan malamin ya bashi fatawa cewa halal ne wannan abun a musulunci, ni ma kaina da nake muku bayani haka kawai bayanin nan na muku ne dan na wayar muku da kai, amma halal ne ko haram wannan ban sani ba. Da haka malamai da yawa za su iya bayani, ko kuma malamai za su iya ji su yi bayani. Wannan shine karshen bidiyon ma nan. Idan ya burge ku kar ku manta da like da share da subscribe. A nan nake ce muku assalamu alaikum.